Assalamu alaikum, barkanku da zuwa sabon bidiyon mu wanda za mu nuna muku yadda za ka ɓoye number ka, ma'ana hiding number, ko kuma idan ta shiga hiding number yadda za ka cire ta, yadda idan ka kira wani zai nuna mashi private number. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da farko idan za ka sai ka shiga wajen kiranka. Idan ka shiga wajen kira za ka daga barin hannunka na dama sama za ga inda wasu kibiyoyi guda uku yake, sai ka danna su, zai watso maka wannan waje haka, sai ka danna inda aka rubuta setting, za ka gan shi a can ƙarshe, sai ka danna inda aka rubuta calling accounts, sai ka danna sum 1 za ka yi wa ko sum 2, ko wanda kake so ka cire a ciki ko kuma wanda kake sa. Idan sum 1 ne, misali ba ne mana misali da sum 1, sai ka danna kan shi. Idan ka shiga kan shi sai ka danna zaɓin ƙarshe inda aka rubuta additional setting kenan, za ka jira shi ya gama reading setting. Gashi nan zai rubuta ma call ID, ma'ana shine idan ka kira shine zai nuna alama kai ne ko ba kai bane ba. Za ka danna inda aka rubuta caller ID. Bayan ka danna shi zai rubuto maka hiding number, show number, ma'ana hiding number inda za ka ɓoye number ka, nan kuma show number inda za ka nuna number ka. Za ka zaɓa a ciki hiding kake so ko ce za ka yi daga hiding. Idan ce ta za ka daga hiding sai ka shiga show number ko ka sa network default. Idan kuma ɓoyewa za ka yi sai ka danna hiding number. Shikenan yayi. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyon mu. Ku danna liking. Mun gode da kallon bidiyon mu.